Sound Silent recording. Kaga, ka aje wannan wai ta ga Sound Recording. Action. Wayo Allah ba shi Lafiya. ne ba ba ba. Me ya faru? Menene? Kika ya mun mana menene? Na uku ban yi kamar ya kwana uku baki fitsari ba kamar ya ne ba kwana uku ke fitsari ba ku tafi ku je ku kira ne kenan Wai tukun da wai da namiji shigo cikin gida. ku kira mana mai kemis wallahi wani ba likita ce kina da likita ce za ta iya gyara ta wallahi ta iya gyara ta za ta iya gyara ta ba to kowace ta gyara cikin da namiji zai shigo gida aya na yake namiji zai shigo kowace ta gyara babban cikin ƙarami don mu je da fitsari ba wallahi babu fitsari Wai coci. Na shiga uku an fasa aure na. Coach.